In dai ka san kana da lokacin ɓatawa a social media, to gara ka gwada wannan hanyar. Da ka zo kana kallon bidiyoyin mutane kamar dai yadda kake kallon wannan, kana sharing, kana comment, kana liking, a yadda kake kallon wannan yanzu for free data ka ce take karewa. Amma idan ka bi ta mini job, wannan bidiyon yanzu haka yana can an ba wasu naira 30, naira 50, naira 100 suna kallon sa. To me bambancin sa da kai? Kai kana yi ne a free, amma in ka bi ta mini job, biya aka ce a zo a kalli wannan bidiyon. Ba iya wannan bidiyon ba, akwai abubuwa da yawa. In ka je can za ga wani ya ce kai downloading application, a banza ma za ka je kai downloading din wani application din. Wani ya ce kai mai comment, wani ya ce kai mai sharing, wani ya ce kai mai liking, wani ya ce kai subscribing YouTube channel nashi, wani ya ce ka je kai mai abu kaza. Kowa da irin tax din da yake bayarwa online. Za ka je ga abin da za ka yi shi a sakan 5 ko sakan 10 ko minti ɗaya highest, za ga ka samu naira 50. To ka lissafa idan za ka yi minti 50 a wannan application din, ka zo ka kalli bidiyon mutum ka gama ya biya ka naira 100, wani 500, har masu bada aikin 1000 za ku gani.